respecting ɗinki sosai, amma na gan kin yi wani dogon rubutu. I don't even have time to read them. But na farko ne na fara karanta. I will not read it. So nake ki fita a sabgan nan saboda bai shafe ki ba. Baki san me tsakanina da Isa ba. Baki san cutar da nin da yayi ba. Idan za ki ce min in yi haƙuri, ki ce min in yi haƙuri. Ni ban karanta me kike cewa ba. Ka faɗa alheri ko ka yi shiru da bakinka. Baki san abin da ya mun ba. Sannan ni ba wawiya ba. Kin gane? Haka kawai ba zan kama yadda nake tsakanina da Isa in mushi wani abun ba. Sannan ki yi tunani mai kyau, ni ba illiterate ba. Na yi makaranta. Sannan what I did, I'm not regretting it. I'm not regretting it anymore. Kin gane? So ni ban karanta abubuwan da kike ba, amma na gan dai wasu post ɗinki, so I have to unfollow you because I'm respecting you. Kar in je in faɗa abin da ba shi ba. But abin da bai sani ba, gwamma ki kama bakin ki kawai ki shiru in zaki ba. She yasa I respect Hadiza Gabon. She just called me and say she don't want to know what is going, but I should be patient. Koma menene haka maza suke. Ke mace ce, kamata ki san me ya faru before you judge. Okay? Sannan I'm not regretting what I did. Na faɗa. Kin gane, ni ban karanta ba abin da kika rubuta. I don't have time to read it, to be honest. But I'm just advising you, ko ba a kai na ni Sadiya ba. Ki iya bakinki a koma menene da baki san komai ba. What I did, I'm not regretting it. And Isa is my husband. Kuma I'm ready to fight this. Kin gane? I'm not regretting what I did. So, ku ‘yan Adam, in na mutu ba ku za ku min hisabi ba. Allah shi zai min hisabi. You cannot judge me. You are a woman. Ke ma mace ce. Ba na bukatan ki tausaya min. And I don't need such people like you. Sadiya, we are ready to support you 100%, and we are ready to be there for you, and we are ready, anything can happen to you. Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba. Ki tambayi alolo ki ji. Jiya ne na gaya alolo na ce, in har an kama ki ga namban wanda zai kira, dan Allah ya kira ya taimaka ya sa a sake ki. In har an kama ki, ban ce miki abin da Isa yayi ya kyauta ba ko ya yi daidai ba. Mun san halin maza. Mun san maza can be annoying. Mun san maza a wicked. Sadiya, kin ce baki karanta duk abin da na ce ba. Yauwa, da kin karanta, da kin sani abin da na rubuta. Ni na ce miki ba na tausayin ki. I'm just tunanin nan gaba me wannan abin zai iya haifarwa. Da wannan abin wallahi tallahi da police station kika je, da mu za mu tsaya miki. Wallahi Sadiya. Kuma a hakan ma bai wuce ba. Wallahi yau a ce wani abu ya sami ki ko Isa ya miki wani abu, na rantsa da girman Allah kafin ki ga kowa mu za ki gani, domin tun jiya mun ga mun making arrangement yanda za mu yi mu sa ba za ki sha wahala ba. Mun san maza are frustrating, maza can be so mean, but sometimes akwai something da za mu yi da kawai ba za mu kokarin mu zubarwa da mutunci ƴaƴanmu ba na mutunci mu ba. Kin ga kowa ƴan iska ne, kowa ƴan iska ce, ba wanda bai taɓa iskancin nan ba. Kin gane? Ta san da tsakaninmu ni da ke. So duk abin da zaki ce game da ni ki ce, ni ba taki nake ba, ta ƴaƴanki nake yi. Yes, that's what elder people do. Ta ƴaƴanki suke yi. Ba zan ce wai ki yi haƙuri ku ba kanki ruwan zafi. Fight for your rights. Go out and fight for your, but fight ta hanyar da ya kamata. Fight the way it's supposed to be. Kin gane abin da nake nufi? I'm just saying the facts ne. We really like you, we really love you. Har mun yi wa 'yan human rights magana mun ce gashi na abin da yake faruwa, da in mutumin nan ya so ya yi messing with you, we should all come out. In zanga-zanga za a yi zanga-zanga a kwato miki 'yancinki, don ba wanda ya sa abin da yake tsakaninku da ke da Isa. But we are not looking at all this. We are not even looking at you. Na san kina da ƴa mace, and I really love you because what you did to me. Abin da kika supporting ina lokacin film ina wai har ina cewa da Allah kowa ya haƙuri. You are a nice person, you are a good person. Me, I believe, I na faɗa in kika karanta na ce you are a nice person, you are a good person. But we are not, dan Adam, Allah zaki iya yin abu ya yafe miki. Amma dan Adam zai bashi at the back of his mind ne after some 30-40 years coming back. Za su ce ai mamanta ta taba yin kaza ta taba kaza. Shine ni abin da nake faɗi. Ba wai ina cewa what you did is very wrong ba. Sadiya, na rantsa da girma in duniya bata support ɗinki ba, we are ready to support you because already ma mun ga mun kai case ɗinki human rights. You don't even know about.
ci gaba mana kai kuma voice record. Imagine Mansura Isa. Mun yi magana da ke haka, but you can still screenshot our chat and send it to Madam Kurede. She's saying so. Oh my God, I'm speechless. I'm speechless. I don't want to be fighting with people. You people should stay out of my life. Always, you people will start with Sadiya Haruna. If Sadiya Haruna give you the hottest one, you will start regretting, saying Sadiya Haruna, she can fight with anyone. But look at this, Mansura Isa. Where did Madam Kurede have all those things? Look at your chat. And you insult me? Can you screenshot chat mu? Kika tura ma Madam Kurede. Where did she get it? Mansura Isa ki ji tsoron Allah. Ke mace ce, kina da ƴaƴa. Ciwon ƴa mace ya zama na ƴa mace. Okay? I'm not mad. Kamar da na gaya miki, ni ba illiterate ba. Duk yanda nake tsakanina ni da Isa. Duk yanda nake tsakanina ni da Isa, a ce na mishi abu. Ga mai hankali ya kamata ya yi nazari ya duba. Ya san akwai abu. Cutar da ni da Isa ya yi, Allah na tuba, idan ‘yarki ne aka wa haka, how will you feel? Because I'm nobody, ban san kowa ba, ana so a nuna min an san manya. Mansura Isa ki ji tsoron Allah. I'm respecting you.